cikin nan dambe ake ga Allah ka kafa ai mana dambe. Oh, Jen's ice cream. It's not just ice cream, it's an experience. It's tasty, creamy, mouth-filling, and yummy. Every scoop is a burst of joy that melts your worries away. Made with healthy ingredients, produced in a hygienic environment, and sealed in stunning premium packaging. You know you are in for a treat. Backed by top quality staff and world-class quality control. Jen's ice cream is all about flavor, freshness, and fun you can trust. Available at ShopRite and all major supermarkets across Nigeria. Scoop it, lick it, and love it. For more inquiries, you can reach us on +234 806 455 6558. Jen's ice cream, pure joy in every scoop. Ladies and gentlemen, another battle. One second or so. Gobe na sa dubu da gida hamsin ku da ba shi ba mu da ku. Dogo za ku da dubu da gida hamsin ku na ma kara hamsin. Bare an kare kai magana amma in ba da nan ba a tsaye da dan gudun magana. To kai zan shi ku dan ka. Ladies and gentlemen, wanda wasa wanda ba a taɓa yin ta ba a Najeriya. Wala a gudu daga jihar kudu, da shi da dogon dogo daga jihar kudu nada. Hauka ba sa sauka, babu tsoro, ba a gudu wadda Allah ka kawo ta. Na gudu shi ne da dogon dogo da bakan mula da dogon dogo a ƙadar. Yana neman tira. Ya gizo ya ce to ba ni nan to shi ko na gina ya ce ba ni riko fitarbi to ka sani wallahi dogon shege kai ma ka sani wallahi ne wa gina ba su da kyau wannan wasa sai da Allah sarkin samari daga jihar Zamfara mai gidan jama'a yana cikin wannan gida. Ya
ne da zage-zage ba namu bane ba mu na iya canza abin